mun gaya maku abubuwa waɗanda ya kamata ka hararo in farkon Ramadan ya zo. Na farko aka yi magana mutum ya gabatar da sadaka komin ƙanƙantarta, ya zama kayi ko kai ko baka akai ko baka da shi sai da wani ya baka, cikin wanda aka baka kai ma ka yi ƙoƙari ka ɓalla ka san ma wani, domin kayan da aka baka ya zama naka. Yanzu idan kai sadaka kai ma kai ne ka yi, wanda aka baka nan da aka baka sadaka naka ne yanzu, to in ka ɗauka kai kuma ka ba wani, to yanzu kai ne kuma kai ma ka yi, kai ƙoƙari ka yi. Muka ce idan mutum ya gabatar da wani abu, idan ka gabatar da wani abu, wani ka ba wani ya fara azumi da shi, nan muka faɗi duk da wasu su kuma ba ma karatu suke ji ba, wani washi in ya tashi aka yi mai maganar sadakan ko aka yi maganar sai ce shi ai zai bari ne sai an yi satin farko ko sai an yi goman farko sai an shiga cikin Ramadan ɗin, ai ka samu amma da farkon ka yi aka fara da naka shine abin da ya fi, domin da aka yi magana ta aka idan mutum ya yi ma wani sadaka sai ya samu abin da zai fara yin Ramadan da shi, zai fara Ramadan din shi ma cikin ya samu, to za a sa mala'ikun da ke sama gaba daya, ku ji duk mala'ikun da ke sama gaba daya za a sa su taima mutum addu'a tun daga ranar farkon azumin har zuwa ƙarshe. To kai da ka bari sai goma ta ƙare fa.